Karfe 2 ni kuma da na tafi yan uwana to duk ba su sani ba. Lokacin to an yi karfe 2 an yi sallah sai yayin mu nake ce mata to wance ko za ki tashi mu tafi, sai ta ce yaushe yanzu, na ce mata yi karfe 2 fa, na ce mata to ai yanzu aka fara sunan mu da ma ba mu dade da zuwa ba, sai na ce mata ni yanzu nake son tafiya. Sai ta ce a'a gaskiya ki bari dai sai 4. To ni kuma kawai sai na zauna, sai na ce to shikenan ma tafi 4. To kawai sai na zauna tunda kin ga su ba su sani ba bare ta ce min lallai sai na tafi tunda ban fahimtar da ita ba. To kawai sai na zauna ni ma sai da karfe 4 ta yi sai ta ce mu tashi mu taho. Muka taho har tare da matan yayyena muka zo gida. To da kuma muka zo gida nan ma still ina zuwa sai na ga matan yayana za ta yi dan wake. Sai ta ce me, sai na ce mata wancan me zaki, sai ta ce min dan wake zan yi. Sai na ce mata to zan ci. Kika ce tunda lokacin na gaya miki ina da ciki wata 2. Kuma gaskiya a wani lokacin kawai dai na yi wannan ne tunda a lokacin babu abin da bani da shi na abincin da nake iya ci, tunda gaskiya duk a gidan duk wasu girki da ake yi a gidan gaskiya a lokacin na daina ci. Duk abin da nake so shi yake siya min na ci. Kuma a lokacin ina ma da fulawa dan waken a daki na. To amma gaskiya kawai sai na zauna, kin san me ciki abin kwaɗayin wani gida. To na zauna kawai na ci dan wake na har bayan magariba. Ke da aka ce karfe 2 har bayan magariba ya dawo. To ya dawo din nan kawai ina shiga sai ya kwalla min kira, na bude daki na sai ya kwalla min kira, yana kwalla min kira sai na je dakin nashi. Ina shiga na ce mi shiga ni sanda zuwa, an da lafiya yi banza yayi shiru haka dai irin ya share ni. Me nace miki, nace ci aka yin dawo karfe 2. To kuma amma kika zauna har yanzu, ci dan Allah kai hakuri. Ai ban taba yin irin hakan ba, dan Allah kai hakuri. Yace wallahi sai kin tafi. To dan Allah kai hakuri. Yace wallahi sai kin tafi gidanku. Sai na ce to shikenan, kawai sai na tashi. To a lokacin ita kuma uwar gidan ma na fito sai take kwalla min kira in zo in karbi abincin da ta dafa ranar, ta yi biski. Take ta cewa in zo in ci, sai na ce mata bara in je in dawo. Wa ina zaki je ni, naga yanzu kika fito, kuma a lokacin gaskiya kan ya haɗu da su. A lokacin kuma yawwa daga baya gaskiya yawwa mun ci gaba da zaman mu lafiya, komai hankalin mu kwance muke yin sa gaskiya, ba rigima ba wani tension. Mu ukun nan gaskiya babu yanda za a yi wata ta fita, gaskiya a yi maganar wata. Gaskiya tunda nake gidan ban taba samun wannan matsalar ba, tunda gaskiya ni dai in wata bata nan bana jin ana yi da ni. To kin gani ma ba zan zargin in bana nan suna yin wannan shirar tawa ba. An sama daga kuma ga kuma mutum yawwa ba a mutum 3. A gaskiya ya danganta dai, amma mu dai mun hada. To kin ga daga nan ba ku yi gwara ba. A ba mu yi ba gaskiya, ba mu taba yi ba. Na tafi gida. To da na tafi gida na je nake faɗa musu, na ce to gashi ya ce in dawo gida in ci gaba da cin dan wake. Sai mamu ta ce ban gane ba, sai sannan nake gaya mata cewar ai gashi dama yanda muka yi da shi. Ta fara faɗa, an ce miki karfe 2 shine zaki zauna ki kawo yanzu, to waye saka ki, me yasa kike yin haka? Na ce to ni dai na bashi hakuri, ya ki hakura. Ta ce to shikenan, aka rabu da shi. Kwana na 3 sai ya turo aka maida ni. Yace ayi hakuri ai kawai dama karfe 2 da yace ne shi abin ya bashi haushi, amma ayi hakuri a koma. Na koma. To bayan na koma kuma kin ga dai bata sake zani ba, muna nan kuma sai yaran in aka girki haka kaman yawan dafa shinkafa da ake yi wani lokacin sai su kici. Yaran shi kenan sai su kici. Kawai ranar sai nake ce mishi dan Allah yau ka bayar a siyo taliya. Sai ya ce ba zai siyo ba. Sai nace saboda me? Sai nace ai yaran ba sa cin shinkafa ne ba ko yaushe suke ci ba. Idan kullun shinkafa ake? To da yawan shinkafar gaskiya da ake yaran ba sa su. Da daddare za a yi tuwo, amma kuma ranar juma'a za a yi abinci ne haka dai mai wannan haka dai mai kyau dai. Za a yi haka da kajin shi, dan gaskiya yana iya siyo kaji 10-8. Yana siyowa duk sati, duk ranar juma'an nan gaskiya. Kwashe-kwashe ke da raba-raba. Zai iya siyowa a lokacin a ci. To kin ga daga nan na ce masa to a canza taliyan, yace ba zai canza ba, yaran ba sa ci, yace kar su ci. Yace me yasa kake yin haka, yaran nan ai ya kamata shi yaro duk abin da yake so a dafa a bashi, bare ka gani ba uwarsu bace, za su yi tunanin ko ni ce ba na son canzawa. Tunda iyayensu suna yawan canzawa, ke ni fa ba zan yi. Su da suke canzawa. Shi yake bayarwa. Na gane. Shi yake bayarwa, shi kawai abin sa ne. Ki baya bayarwa? Abin sa shi kawai abin da ya niyya shi kenan. Ni na zo na ce masa canji sai ya ga dama gaskiya zai bayar a canza. To daga nan
sai ya ce min to shi ba zai ma fa iya ba ke ni kawai fita ki tafi gidanku ni na tsani takura sai ki ta takura wa mutum ki ta cewa ni wai sai an canza abinci duk shinkafar da take cikin gidan nan kawai ki tafi gidanku sai na ce mishi ni wallahi ba zan tafi ba o ta nan kika bullo to shikenan ina zuwa kawai sai ya tafi daki sai ya go takarda sai ya rubuta min sai tunda na ce ba zan tafi saki daya kin ga shine sakin farko da ya fara mu sai na tafi gida kwana na 11 sai na dawo. Shi ya je gogi kika da a'a turawa yi nan ma sai aka bada hakuri shikenan aka rako ni na dawo. To bayan na dawo kin ga ciki lokacin yana wata 7 na dawo. To bayan na dawo din dai muna nan aka dai a zaman dai a haka tunda shi gaskiya na faɗa miki shi namiji ne da ba zai shira da matarsa ba kullun irin dai kyara din nan ce da shi. To mu dai zamu zauna kin san mata kuma in suka haɗa kai yana zaunan nan gaskiya wani lokacin in yi dugum din nan da shi me ta mishi ba a biyu ne din nan me ta masa dariya yana ji shi ba zai gane irin da shi din nan ake ba sai da kawai ya ji haushi fu ya tashi ya bar gurin saboda shi baya son yawan shira shi dama ka'ida gidansa karfe 10 an tashi daga shira 10 shi karfe 10 gaskiya an tashi daga shira kowa ta tafi ɗakin ta ta je ta kwanta miji kuma ta kammala yau karfe 10 kowa zai tafi ɗakin shi to kin ga na zo na haihu. To dama akwai wata rana da muka taɓa yin shira da su sai nake gaya musu cewar ni fa akwai matar yayana idan ta haihu to waccan da ta haihu na ga ba a yi mata irin naman gashin nan da ake yi ba. Sai nake cewa a'a to ai ni naga ana yi wa mace idan ta haihu naman gashi ya naga wani bai siyo ba. Sai ita uwar gidan take cewa gaskiya tun da yake bai taɓa yin naman gashi ba. Take faɗi. Take faɗa. To a lokacin kuma irin an fara yin ma abin tazarce din nan irin a yanka dan akuya da ragon suna ranar suna kin san da daban-daban ake yanka to lokacin an fara. Ta ce ya yi mata ya ƙi ya ce shi ba ta zartan zai ba yanka mata ranar tana kwana 5. To ni kuma ranar da na zo na haihu da na haihu nan kuma ya je siyo naman gashi ni wallahi ban gaya masa ba don gaskiya ban taɓa yi masa magana wani naman gashi wai wani yana yi ba tunda ta ce mun baya yi kin ga ba zan ma sa kaina akan shi ba ni lokacin ma kuma nama bai dame ni ba tunda da cikin na daina cin nama. Sai din ma wannan kajin da nake gaya miki almajiri ya bara kawai in kira shi in juye mishi kajin na sai yanzu kuma nemo su ai ni aka juye da ai idan ma Allah ya ce bake ki almajiri kike ba ke ma ka samu ba ki a nan gaba kukan mazawari kike zan juye in ba almajiri kuma a lokacin gaskiya irin ana soya dankalin bature to wannan dankalin bature da ake soya kullun kwano 2 har ka dai raba kuke ta har kun ku kullun kwano 2 ake soya dankalin to duk ranar girki na ni kadai nake yin sa su kuma za su haɗu to kin ga dole zai zamanto akwai aikin dankali kin ga akwai wahala haka to ni kuma wannan kawai sai ta saka na ce mishi duk ranar girki na ya daina siyo dankali ya daina siyo dankali kawai ya dinga iya siyo kwai kawai a soya ranar girkin su ya siyo dankali to dai tun daga nan shikenan ya fito yake ce musu to fa hajiya ta ce ita fa ta daina siyo dankali duk ranar girkin ta a daina siyo mata dankali sai suka ce to shikenan to dai tun daga nan to dai gaskiya aka daina siyan dankali ma kwata-kwata a gidan. Kin jawo musu? Na jawo musu tunda har kamo yanzu kin ga ana ma yi wa ƴaƴana maganar cewar na mallake babansu ne a lokacin. To ni kuma gaskiya babu abin da na yi masa kawai dai kin san akwai bangaren da mace take yin wani abin waccan ba ta yi shi kuma namiji kin san dole zai fi karkata akan wannan. Kin gano kenan abin da ke yawa tunda gaskiya ni kaina na san wallahi ina mishi daidai yanda zan iya shi ma kuma gaskiya yana da kokari ne tunda irin mazan nan ne masu kokari akan mace shi dai kawai ba shi da wancan halin na tafi gida waye din nan. Na zo na haihu to da na haihu ya kawo wannan naman gashi ya ce gashi wannan naman gashi ne aka turo yaro sai na ce to ya je ya kai umman su da ya je ya kai mata sai ta ce ya zo ya dawo min da shi sai na ce kai mata kaci to ta gasa mana sai ta zo guri na irin dai ta zo irin a fusace ni kuma tana zuwa a fusace sai nake ce mata wallahi ban san zai kawo naman gashin nan ba ke kika ce masa ya siyo irin da ya zan mai da abun kanta sai ta ce ni tunda nake ya taɓa siyo min naman gashi sai na ce to ki haƙuri ki ɗauka ki gasa ki raba shi yanda kika ga zaki iya tunda zaman mu lafiya muke yi kin ga zai haddasa mun matsala sai ta dauki nama sai ta gasa shi irin dan karamin akwai wani dan karamin fanteka da ake yi cikin shi dam naman aka gaso shi sai ta kawo min sai na ce to ta raba shi ta fitar min da nawa ta fitar masa da nashi su ma yara ta fitar musu da nasu su ma ta fitar musu da nasu ita kanta shikenan ta raba nama
dan da ta raba nama ma ana har na iba na kara musu saboda duk dai mu samu daidaito a tsakanin mutum da lafiya lau muke zaune gaskiya. To dama kuma kin ga lokacin da zan haihun ta yi mun kokari gaskiya uwar gida. Wallahi ta mun kokari gaskiya tunda kin ga ko da muka je asibiti da muka taho a hanya aka ce rayuwar duniya a sannu sai magiya.